أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين، سيد الأولين والآخرين، وإمام المتقين وقائد الجند المهجلين، وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 8 ga watan Rabi'u Thani, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1446, miladiyan annabi Isa alaihi salam muna nawa ne ga wata yau? 11 ga watan 10, miladiyan annabi Isa alaihi salam 2024. insha Allah za mu ci gaba da karatunmu cikin kitabu shama'il al-shama'ilul muhammadiyya wal khasa'isul mustafawiyya na Abu Isa Muhammad ibn Isa ibn Sura al-Imam Tirmidhi alaihi rahmatullah, wanda idan ba mu manta ba mun karanta babu ma ja'a fi tawadu'i rasulillah sallallahu alaihi wasallam har zuwa karshen babin a hadisi na 328 kenan. Za mu tashi a babu ma ja a fi khuluqi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, duk da cewa mun karanta wasu shashi ko mun karanta hadisi ɗaya daga wannan babu ma ja a fi khuluqi rasulillah. To kuma idan ba mu manta ba, a farko mun karanta babu ma ja a fi khaliqi rasulillah. A babun da ya zo cikin bayanin halittan annabi, a nan ne muka ji sifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma kamanninsa da dirinsa da yanayin tafiyansa da sauransu, saboda shi wannan kitabu shama'il ɗin duk rayuwar manzan Allah ya tattaro mana, kowane irin motsi na manzan Allah sai da ya tattaro mana, tsayuwansa, kishingidansa, tafiyansa, baccinsa, dariyansa, idan zai yi magana, kakacinsa da sauransu duka. Kowane irin motsi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shine aka tattaro mana shi domin mu ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yanda yake yin rayuwansa. To nan dai babu ma ja'a fi khuluqi rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, babi na 48, babin da zai mana bayani akan halaye na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. حدثنا عباس بن محمد الدوري حدثنا عبد الله بن يزيد المقري حدثنا ليث بن سعد حدثنا أبو عثمان الوليد بن أبي الوليد عن سليمان بن خارجة عن خارجة بن زيد قال دخل نفر على زيد بن ثابت فقالوا حدثنا أحاديث رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال ماذا أحدثكم؟ كنت جاره، فكان إذا نزل عليه الوحي بعث إلي فكتبته له، فكنا إذا ذكرنا الدنيا ذكرها معنا، وإذا ذكرنا الآخرة ذكرها معنا، وإذا ذكرنا الطعام ذكره معنا، وإذا ذكرنا فكل هذا أحدثكم عن النبي صلى الله عليه وسلم. دقا عباس بن محمد الدوري دقا عبد الله بن يزيد المقري دقا ليث بن سعد أبو عثمان يا بام لاباري. أبو عثمان دين شيني الوليد بن أبي الوليد. سليمان بن خارجة يا بام لاباري، شي كما خارجة دين يا سامو دقا zaidu bin sabit ya ce da kala nafarun ala zaidu bin sabit, jama'a sun shigo. In aka ce nafar su ne jama'an da sun haura 7 amma ba su kai 10 ba, sun shigo ala zaidu bin sabit, sun zo gurin zaidu bin sabit, faƙalu suka ce haddisna, ka ba mu labari, a hadisa rasulillah, ka ba mu irin labaran manzan Allah, yanayin manzan Allah, zantuttukan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. faƙala ma za uhaddisukum, sai ce me kuwa zan ba ku labari, saboda duk abin da za a ba da labari akan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yakan gajiyar da tunani. To mutum idan ya ce maka ka ba da labari akan manzan Allah, me za ka ce masa?
kamar wani ne da ya zo gurin sayyiduna Ali ibn Abi Talib ya ce ina son ka faɗa min girman matsayin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai sayyiduna Ali ibn Abi Talib ya ce to kafin na baka amsa ina son kai kuma ka faɗa min yawan kayan jin daɗi da morewar rayuwa na duniya. Sai ya tsaya ya yi shiru kaɗan sai ya ce to ai ba dai lissafi ba, abubuwan jin daɗin duniya suna da yawa don haka ba za a iya lissafa su ba. Sai sayyidina Ali ya ce to ai kuwa Allah ya ce qul mata'ud dunya qalil, duka abin jin daɗin duniya ɗan kaɗan ne. Amma da zai yi magana akan manzan Allah da halayen manzan Allah sai ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim, iya ɗabi'unka banda sauran sifofinka, iya ɗabi'u da halaye to azimu ne. To kaga kuwa wanda bai iya lissafo qalilu ba shine ba zai iya lissafo azimu ba, tabbas ba zai iya lissafo azimu ba. don haka idan aka zo aka ce wa mutum ka ba da labarin manzan Allah zai ɗimauta ne ya rasa to me zai faɗa a ciki. Zai faɗi irin kyakkyawan suransa ne da yake ɗimautar da kwakwalwa a tarabar sami'ina zikrahu lahu, a tarabar sami'ina zikruhu lahu ya larahim malad bihin nudama'u, ko zai faɗa maka irin ɗabi'un manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam, ko zai faɗa maka mu'jizozi ne, ko zai faɗa maka mazaya ne, ko zai faɗa maka kususiyat ne, ko zai faɗa maka manaqib ne, ko zai faɗa maka haka dai, sai ka ga mutum zai rasa me zai ce. don haka da suka tambaye shi Zaid ibn Sabit sai ya ce haza uhaddisukum, me zan faɗa muku kuma akan manzon Allah, kuntu jaruhu, ni makocin manzon Allah ne, fa kana idza nazala alaihi alwahyu, idan wahayi ya sauka wa manzon Allah ba'atha ilayya, yakan turo min, fa katabtuhu lahu, sai na rubuta masa wahayi. Fa kunna idza dhakarna ad-dunya zakaraha ma'ana, in muka zo muna taɗi kuma aka kawo taɗin duniya to zai yi taɗin tare da mu. Wa iza zakarna al-akhirata zakarha ma'ana, haka idan muka yi taɗin lahira ma zai yi taɗin lahira tare da mu. Wa iza zakarna at-ta'ama zakarahu ma'ana, in muka yi taɗin abinci shi ma zai yi taɗin abinci tare da mu. Fa kullu hadha uhaddithukum anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, duk wannan da kuka ji ina faɗa muku daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama haka yake yin rayuwa a cikinmu. To kaga anan za ka ɗauki darussa da yawa cikin wannan abin da sayyiduna Zaid ibn Sabit ya faɗa ɗin. Na farko dai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yakan kira shi lokacin da wahayi ya zo masa. Yanayin da wahayi yake zuwa manzan Allah yanayin daban-daban ne. Wani lokaci wahayi yakan zo manzon Allah ya annabi ya ji kaman karan kararrawa, to wahayi ne, yakan ji kaman karan kararrawa. Wani lokaci kuma manzon Allah yakan shiga gaiba, yanayi kaman na suma, har aji manzon Allah yana numfashi mai nauyi, to wannan shi ma duk yanayin zuwan wahayi ne. In manzon Allah ya watsake kawai sai aji yana furta abin da Jibril ya zo masa da shi, kuma sai ana rubutawa, ko sai ce a kira masa masu rubuta wahayi sai su zo suna rubutawa. Wani lokaci kuma ma idan yana kan dabba ne ma, to dabban saboda nauyi takan durkusa kasa sai ta durkusa. Dan sai da tuna Aisha ma radiyallahu anha ta ce akwai lokacin da wahayi yana zuwa manzon Allah yana kwanshi a cinya na, sai da naji kaman cinya na zai fashe ya dare saboda nauyi. Inna sanulki alayka qawlan saqila. To annabi idan wahayi ya zo yana da kuttabul wahayi, masu rubuta masa wahayi, a cikinsu da akwai shi wannan sayyiduna Zaid ibn Sabit din, yana cikinsu. Ce to sai annabi ya ce a kira shi sai ya zo ya rubuta. Wannan yana nuna maka ɗabi'un manzon Allah na wato zamantakewa da makwabta ma. Dan a ce maka ga makwabci nan shine na kusa da manzon Allah kuma mai rubuta wahayi, to zaka ga shi ma matsayi, shi ma alama ne na kyan nagartan ɗabi'a. Dan da ka samu wasu ba su da husnul jiwar, kyakkyawan makotaka. Da ka ga tsakanin mutum wani da makwabcinsa sai dai cin mutunci da ɓace da yarfe da neman wani abin da yake faruwa a gidan makwabci a faɗi munanan magana, wanda duk manzon Allah ya ce alaman mutum ba mumini bane shine kaga
tsakaninsa da makwabcinsa akwai rigima. manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu, ya girmamawa makocinsa. a wani wajen annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda makocinsa bai amince wa sharrinsa ba hakika ya taɓe ya yi asara. mallam ya aman jaruhu bawa'iqahu. kuma a wasu hadisan ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma zala jibrilu yusini bil jari hatta zanantu annahu sayuwarrisuhu. jibrilu bai gushe ba yana mun wasiya da makwabci, yana ce makwabci fa ka kula da haƙƙinsa, ka kula da abin da yake damunsa, in wani abu ya zo maka ka raba tare da shi. annabi ya ce jibrilu kullum yana mun maganar makwabci, sai da nazarci makwabci dai shiga cikin waɗanda da su yi gado. haka jibrilu yake mun wasiya da makwabcina, hatta zanantu annahu sayuwarrisu. don haka daga cikin alamomin da ake gane mutumin kirki ne. duk yadda zaka ga mutum a duniya ana yabansa ko ana ganin shi wani ne, daga gabobin da zaka gane mutumin kirki ne, yaya yake zama da iyalansa a gida, yaya yake zama da makotansa, yaya yake zama da 'yan uwansa na dangi. masu surutun nan su yi haƙuri, wannan wanda ta zo tana surutun ta tafi. yaya yake zama da 'ya'yansa, yaya yake zama da 'yan uwansa shaƙiƙai da lu'abbai, sannan yaya yake zama da mutanen gari. dan da akwai mutanen da zaka ga a zahiri a sura da kamala zaka ga mutane ne, amma ba mutane ba ne. hakika insaniyansu tana da rauni kwarai da gaske. da aka ga sunan mutane ne, amma ba za ka gane mutum ba sai ya yi fishi, sai ka gane wannan mutum ne ko ba mutum ba ne. ba za ka gane mutum ba sai ya shiga gida, da ka gane wannan mutum ne ko ba mutum ba ne. ba za ka gane mutum ba sai ka ga yadda yake alaka da makotansa, yake alaka da mutanen anguwa, yake alaka da mutane gama gari. na'am, to yana da kyau mu daɗa sanin abubuwa na zamantakewan tsakanin makwabtaka. ko da a ce gidanka an yi wani abinci ne mai daɗi, to makwabcinka da ya ji ƙamshi yana da haƙƙin sai ka ɗiba ka kai masa. bai halatta a gidanka ka ci abinci ka ƙoshi makwabcinka yana jin yunwa ba, bai halatta ba. Allah zai kama ka da laifi. ce tuni makwabcin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. idan wahayi ya zo yakan tura a kira ni. in ana maganan duniya, annabi yana maganan duniya tare da mu, ba kuma wai maganan a tara kuɗi, a gina gidaje, a yi aure a ji daɗi, ba duk wannan ba shine maganan duniyan ba. ana maganan wulaƙantan duniya da ƙasƙancin duniya, da yadda duniya take da koma baya, da yadda take halakar da mutane, da yadda take ruɗin mutane, da yadda ta kwashi mutane a karafkanta take kai su zuwa ga bataliyan halaka, da kuma yadda ƙarshe takan mayar da mutum ya kunyata idan bai ji tsoron Allah ba. zan Allah ya ce law kanatid dunya tusawi inda Allah janaha ba'udatin ma saqal kafira minha shurbata ma. da a ce duniya ta kai matsayin fifiken sauro a gurin Allah, to kafiri ko dugon ruwa ba za a bar shi sha ba ma. to duniya ba komai bane a gurin Allah, shi yasa aka kira ta duniya. gida ne wanda take koma baya, kaskancaccen gida ne. annabi yana ce a duniya mal'unun wa mal'unun ma fiha illa zikirullahi wa ma wadahu. duniya, Allah ya la'anci duniya. duk abin da ka gani a duniya abu ne wanda yake nisanta mutum da rahman Allah, sai zikirin Allah da tasbihi da sada zumunta da abokantaka na mutunci da sauransu, shikenan. amma in ba wannan ba, da duk abin da kake gani na kayan kawan duniya, wallahi rudi ne, inuwa ne mai gushewa, ruwa ne da ake hangensa daga nesa kamar ruwa amma kawalwalniya ne, daɗi ne amma ga wanda bai san daɗin lahira ba. a duniya daru malla dara lahu, gida ne na wanda ba yi da hankali. kuma haka Allah ya ce ma duniya, ke duniya ki girmama wanda yake gudunki, sannan ki kaskantar da wanda yake kwaɗayinki. shi yasa da aka ga duk wanda ya dage ya saka duniya, ya kwallafa duniya a ransa, yana tunanin sai ya nemi duniya ta kokaka, to galibi ba ya samun duniya. saboda Allah ya yi wasiya ma duniya, ya ce mata akrimi
ahrimil harisa alayki, ko kuma wato ki haramta wa mai kwaɗayinki ki kuma girmama wanda yake gudunki. Shi yasa masu daraja a duniya zaka ga su ba su dage sun mayar da komai nasu domin su samu duniya ba. mai neman abu ma baya samu galiban, in dai nema ne irin na kwaɗayi. ma barazat agsanu zillin illa ala bizri tam'in, in ji ibnu ata'illahi sakandari. ma basaqat agsanu zillin, duk kaskancin da zaka ga mutum daga karshe ya kaskanta, to abin da ya biyo bayan wannan kaskancin shine kwaɗayin da ya shuka ma kansa, abin da ya kwaɗayi da sa rai da ƙwallafa rai da neman ka yi abin da Allah bai maka ba, da neman sai ka zama irin wane, da neman kai ka fi cancanta da abin da wane yake da shi, to abin da zai jawo maka daga ƙarshe shine kaskanta. ma basakat agsanu zullin illa ala bizri tamari. da haka mu nisanci kwaɗayi, mutum ya girmama abin da Allah Ubangiji ya bashi, sai ya ga Allah idan zai bashi ba zai ƙara masa ba. Allah zai baka, amma mai kwaɗayi to Allah yakan ce a haramta masa. aƙiban mai kwaɗayi shine alhirman, a haramta mishi. shi kuma wanda ya kame aƙibansa shine sai abubuwan kuma suna binsa, suna nemansa, suna tawassuli zuwa gare shi. to Allah Ubangiji ya raba mu da kwaɗayi. saboda haka da aka ce manzon Allah yana taɗin duniya da sahabbansa, ba ana nufin yana taɗin wato jin daɗin duniya da mata da waye da gidaje da benaye, a'a ba haka bane. manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duniya ta yi kaskanci a idonsa akan ya ɗaga kai ya kalle ta, ballantana ma ya nemi tana da wani abu na cikinta, saboda shi ya riga ya kalli hakikanin duniya, ya gane cewa gida ne na rudi da yaudara, kuma da ta shafa maka zuma a baki, ta maka shimfiɗi, ta nuna maka za ta maka komai, amma daga ƙarshe fa sai ka ga ashe wannan abin da take rudinka da shi kake ganin kaman zuma ne, ba zuma ba ne, guna ne. mun san guna shine ɗaci ɗin nan ko abu mai ɗacin nan. to duk rudin da duniya da tana maka, tana nuna maka ai in ka samu kaza da ka ji daɗi, to wallahi sai ka gama ƙura wahalanka ka ba mu duniya komai, kana jiranta baka kyautan wannan daɗin wanda ka sacrificing ɗin rayuwanka domin tana maka alkawarinsa, sai ka ga ta miƙo maka ƙwarya na guna a lokacin da kake tsananin jin kishin da in baka sha ruwa ba za ka mutu, sai ta baka ƙwaryan guna, kana sha kuma sai mutuwa. wara'iha wa haifil a'mali sa'imatun wa in hiya sahlatil mar'a fala tasun kam hassanat lazzatan lil mar'i qatilatan min haythu lam yadri anna summa fi dasan. takan kyautata wa mutum daɗi, ta nuna wa mutum ƙawa, amma kuma sai ta saka poison a cikin abin da ta bashi, tana rudinsa da shi din. sai ya ci yana murna yana gaga abin daɗi, ashe ba daɗi ba ne, daga wannan abin sai mutuwa ne kawai. da haka mu yi hankali kwarai da gaske, da duniya ta kai wani abu a gurin Allah, da kafiri ko ruwa ma ba zai sha ba. to labarin duniya annabi yana yi ne a matsayin faɗakarwa da kuma gargadi. labarin lahira shi kuma abin da ake so mutum ya dukufa kenan, ya mayar da zuciyarsa cikin munajati da Allah akan aƙibansa. shi fa abin da muke gani a duniyan nan duka gaba ɗaya khayal ne, tunani ne. abin da muke gani a duniya gaba ɗaya kamar kai ne ka kwanta ka yi mafarki, sai ka tashi sai ka ga duk ba haka bane ashe. ka kwanta sai ka yi mafarkin gashi ka gina babban gidan sama, gashi ka mallaki motoci guda 1000, ga 'ya'yanka ma sun kai guda 50, ga kaza ga kaza ga kaza ga kaza, kana ta murna, kuma a mafarkin da ka ga kaman kawai kana cikin daɗin ne. sai ka yi miƙa sai ka ji ka faɗo akan gadonka na kara, ta tashi, a'a ina gidana ina mota na, ai duka rudi ne, ba haka bane, rudi ne ai, mafarki kai ai. to duk abin da muke gani a duniya mafarki ne. shi yasa sayyidina Umar yace annasu niyamun idza matu intabahu, mutane bacci suke yi, suna mutuwa da su tashi daga wannan baccin. to wannan duk abin da muke gani a duniya duka mafarki ne. halid dunya wa ma fiha jami'an suwa ru'yal manami aw al-ghubari, halin na'ama'u fiha in nazarna siwa zillin yazulu ma'an nahari. ru'yal manam ne, mafarki ne.
kawai kana tashi mutuwa yana zuwa maka za ka gane ashe ƙarya ne, duk abin da ka gani ɗin nan la'ibun ne wala haul, wasa ne kawai da wargi kawai. Saboda haka mutum ya faɗaka, shagala da rahiransa, kar neman duniya ya hana shi neman lahira. Alal aƙalli daga cikin abin da ka horar ma zuciyanka da shi na ganawa da Allah, alal aƙal a rana ka ware makanka ko da minti 30 ne, ko da minti 30 ne kana yin munajati tsakaninka da Allah. Ka ware makanka minti 30 da ka zauna ka rabu da duniya gaba ɗaya, duk wani shigul na duniya ka rabu da shi, ka zauna tsakaninka da Allah, ka yi munajati da Allah, ka gana da shi a matsayinsa na likitanka, kai kuma mara lafiya, a matsayinsa na mahaliccinka, kai kuma bawansa, a matsayinka na mai laifi, shi kuma mai maka gafara, a matsayinka na bawa kaskancacce a gaban Ubangiji mai girma. Ka zauna kawai kai taɗi da Allah, kuma zuciyanka ya buɗe lokacin da kake ganawa da Allah, kana hadarto shi, kana magana da shi kaman kana ganinsa. Minti 30, wannan minti 30 ɗin ya fi awanninka duka gaba ɗaya, saboda za ka na samun natsuwan zuciya da kusanci da sauransu da kuma wato haƙuri da juriya. Don wallahi wannan bala'in na duniya da kuke ganinsa mai kan uwa da wabi ne, ba mai kuɗi ba talaka ba malami, babu kowa yana cikin bala'in duniya, kuma babu abin da zai yi wa mutum dabɗi akan bala'in duniya wallahi kamar yana ganawa da Allah. Babu shi, ba abin da zai yi wa mutum dabɗi akan musibin duniya da bala'in duniya kamar ya zamanto yana ganawa da Allah a wasu lokuta, ya zauna ya faɗa ma Allah kokensa, Allah ya saukar masa da haske da imani da shirya a cikin zuciyarsa. Allahumma ruddana ilayka raddan jamila. Wannan hadisin kenan. حدثنا قتيبة بن سعيد سنة جعفر بن سليمان الدبعي عن ثابت عن أنس بن مالك قال خدمت رسول الله صلى الله عليه وسلم 10 سنين فما قال لي أف قط وما قال لشيء صنعته لما صنعته ولا لشيء تركته لما تركته وكان رسول الله من أحسن الناس خلقا ولا مسست خزا أو رواية خزة ولا حريرا ولا شيئا كان ألين من كف رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا شممت مسكا قط ولا إطرا كان أطيب من إرك رسول الله صلى الله عليه وسلم. نعم. wannan hadisin Qutaybah ibn Sa'id ne, hadisi ne shahararre wanda mafi yawa ana karanta mana shi a guraren maulidi, daga Ja'far ibn Sulaiman ad-Dubai, daga Sabit, daga Anas ibn Malik ya ce khadamtu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na yi hidima wa manzan Allah 10 sinin, shekara 10, ma'ana shekara na 10 ina ɗawainiya, ina hidima wa manzan Allah, aike ɗawainiya, in aikata kaza ya ce na yi kaza shekara 10. Amma wa ma qala li shay'in sana'atu lima sana'atu, bai taba ce min me yasa kai kaza ba, bai taba faɗa min ba. Wala li shay'in taraktahu lima taraktahu, bai taba ce min dan na bar abu ban yi ba ya ce me yasa ka bari. Wa kana rasulullahi min ahsanin nasi khuluqan, manzon Allah yana daga cikin mafi kyan ɗabi'a a cikin mutane. Kuma wala masastu khazzan, ban taba shafa, khazzan shine alharir wanda aka hada shi da suf, gashi na tumaki, akan sunanta wani abu na nau'in wato tufafi wanda ana hada shi da suf da kuma harir, shine ake kiransa khazzan. Wala hariran ko wani alharir, wala shay'an, kai ban taba wani abu ba, aliyana min kafin rasulillah, wanda yake da taushi, yake da daɗin tabawa kaman hannun manzan Allah. Wala shamamtu miskan, ban taɓa sheƙan almiski. Wala itran, ko in sheƙi kamshin wani turare, a tsayaba min irki rasulillah,
wanda ya fi kamshi kaman gumin annabi Muhammad. To kaji yanda sahabbai suke hakaito mana yanda annabi yake a gurinsu. Ce ni dai ina zaune da manzan Allah shekara 10 bai taba ce min me yasa ka aikata kaza ba. Adabul mu'amalatul akabiri ma'al asagir, mu'amalan manya da na ƙasa yana daga cikin adab na mu'amala. Kar ka mayar da wanda yake maka hidima mai maka ɗawainiya kamar kai ka halicce shi ko bawanka, ko ya yi ta yin abubuwa don ya aikata wani kure guda ɗaya ka rushe mahasin ɗinsa, don yana cikin ɗabi'un mutane. Idan za ka musu alkhairi 1000 wata rana kuma ka yi kuskure guda ɗaya, to za a rushe alkhairi 1000 domin a faɗi kuskurenka guda ɗaya. Za a yaɗa kuskurenka ɗaya, kana da alheri sama da 99 ba a yaɗa ba, ba a gani ba, kuma kayi an sani, kuma duk mutane sun sani. Ɗabi'un mutane ne haka. To wannan baya daga cikin ɗabi'un nagarta. Kana mance kyawawan mutum idon ka ya zamanto yana kan munanan mutum. Allah kake yi kaga yanda mutum ya yi rauni ya taɓe, ka girmama abin, ka yi exaggeration ɗin abin, ka yaɗa shi a duniya. Haka halin mutane yake. To wannan ba halin manzan Allah ba ne. Sayyidina Anas ya ce ni na zauna da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shekara 10 ina masa hidima, bai taɓa ce min me yasa ka aikata kaza ba, kuma bai taɓa ce min me yasa ka bar kaza ba. Saboda haka mu tausaya wa mutane, mu ji kan mutane, mu tausaya ma wanda muka fi su, mu ji kan wanda muke shugabantansu, mu tausaya ma waɗanda suka saka tsammanin su da mu shine suna da sa'ada da natsuwan zuciya in muna nan. To mu saka musu nutsuwa a zuciyansu, su ji cewa su ɗin nan ba wai bayinmu ba ne ko kuma muna da wata fadala a kansu. Falalanmu a kansu shine jarraba wanda Allah ya mana muka fi su. Khalas hala. Ballantana kana da wani minna da kai wa mutum, kana jiran wata rana ta zo ka ɗaga ka ce ba dan ni ba da bai samu kaza ba, da bai zama kaza ba. To kai kuma danwa ka zama kaza, kai ɗin abin da aka maka danwa ka sama, danwa ka samu, ba Allah ba ne ya maka. Kuma kai ɗin ma abin daga sama ya faɗo maka, ba ta gurin wani ka samu ba. Mutane suna da mancewa da Allah. Ni annabi bai taba ce min, je Anas bin Malik, me yasa kai kaza, me yasa ka bar kaza ba, bai taba faɗa min ba. Wa kana rasulullahi min ahsanin nasi khuluqan, yana daga cikin mafi kyan ɗabi'a cikin mutane. Wala masastu kazzan, ban taba wani nau'in alharir wanda aka hada shi da suf ko kuma ruwan alharir din kansa wanda yake da taushin tabawa kamar hannun manzan Allah ba. Shi manzan Allah idan kuka yi musafaha da shi, to ba shi dai sake hannunka ba, sai kai in ka sake hannunsa. Idan kuma kuka yi musafaha da shi, ba za ka so ka sake hannunsa ba, sabila da taushi da sanyi da yake cikin tafin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. fahabbu ala miqdari kaffika mustafa albaraya ata Allah ya khafu zawala. Muna son Allah ya mana kyauta ta tafin hannun manzan Allah. To haka hannun manzan Allah yake, rahbar raha, kamar yadda muka karanta a baya. Tafin hannunsa mai faɗi, in kuka gaisa ba za ka so ka sake ba, da ka ji ya cika hannunka. Ba wai ka miƙa ba annaba hannu ya maka haka ya rike can saman hannunka. Wannan ba halin manzan Allah ba. Wala shamimtu miskan, kuma ban taɓa shekan almiski ba, shamamtu miskan qattu, ko so ɗaya. Wala itran, ko wani turare wanda yake da ƙamshi irin gumin annabi. Kun ji fa, irin gumin annabi, ba wai yana maganan wai turaren da annabi ya saka ba, gumi wanda da naka da nawa ne da nawa ne da nawa da na kowa ma, in gumi ya fito kuma sai a je a yi wanka ai, sai a sa turare ai, sai a saka turare a duk kafofin da aka san matsi ne, amma saboda gumin da yake fitowa daga gurin, wari ne, ɗoyi ne, ƙazanta ne na jiki. Amma sayyiduna Anas sai ce wallahi mu dai ba mu taɓa shekan wani turare da yake da kamshi kamar gumin da ya fito daga jikin manzan Allah ba, alaihi afdalus salati wassalam. Wannan yake nuna maka sahabban manzan Allah
ko a mafarki ba su taɓa ganin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ɗaya ne da su ba. Da sun gan shi ɗaya ne da su da ba za su bi shi ba wallahi. Sai da suka ga kawai ya fi kowa ya fi komai. faƙan nabiyina fi khalqin wa fi khuluqin wa lam yudanuhu fi ilmin wala karam wa kulluhum min rasulillahi multamisun gharfan min al-bahri aw rashfan min ad-diyam wa waqifuna ladayhi inda haddihim min nirqati al-ilmi aw min shaklati al-hikam wa huwa alladhi tamma ma'anahu suratuhu summa istafahu habiban bari'un nasam. Bas taba ganin manzon Allah wai mutum ne irin su ba, bas taba ba wallahi. Inda suna ganin sa mutum ne irin su ba za su bi shi ba. Kawai sun ɗauki cewa wani kyauta ne na Allah da Allah Ubangiji ya turo su cikin mutane domin ya shiryar da mutane zuwa ga tafarkin shirya. Sayyiduna Anas ya ce ba mu taɓa jin ƙamshin wani turare na miski ko wani irin ma turare ma wanda yake da ƙamshi irin gumin annabi Muhammadu. San gumin annabi in yana bace har katsa gumin fa ake yi, a je a haɗa shi da turare, saboda duk turaren da aka hada shi da gumin annabi Muhammad har abada kamshinsa baya karewa. In ka shafa to da wanki da komai ba zai taba sa kamshinsa ya tsaya ba. Wanda kai din da kake ce da annabi irin sauran mutane ne, naka wari yake, naka doyi yake, naka in ya fito dole ka je ka yi wanka, saboda ma guba ne gumin ka ma take dai yi kokarin ya faffasa kayan kai ko dan da kaya. Amma ko ɗaya fa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama guminsa turare ne mai kamshin da babu kamshi irinsa. Allah ya ƙara ma annabi wasila da fadila. Allah ya ƙara ma annabi wasila da fadila. Haddasana Muhammad ibn Bashar, haddasana Muhammad ibn Ja'far, haddasana Shu'ba an Abi Ishaq an Abi Abdullah al-Jadali wasmuhu Abdullah ibn Abd ko wasmuhu Abd ibn Abd. عن عائشة أنها قالت لم يكن رسول الله فاحشا ولا متفحشا ولا سخابا في الأسواق ولا يجزي بالسيئة ولكن يعفو ويصفح. wannan hadisin na Muhammad bin Bashar, Muhammad bin Ja'far ya ba mu labari daga Shu'ba daga Abu Ishaqa daga Abdullahi al-Jadali, sunan shi shine Abdu bin Abd, daga Aisha radiyallahu anha qalat ta ce lam yakun rasulullahi fahishan, manzon Allah ba mai alfasha bane, baya alfasha, baya maganan banza, wala mutafahishan, kuma baya alfasha kuma baya son alfasha kuma ba a yi a gabansa ya karba, baya alfasha kuma baya yi na, wala sakhaban, baya daga murya fil aswaq a kasuwa, wala yajzi bis sayyi'ati walakin yafu wa yasfa, baya ramawa da mummuna, shi dai yana yin afwa kuma yana yin rangwame. Akwai wanda za su na yi maka abu domin su ƙuri haƙurinka, to amma wannan haƙurin da Allah ya saka cikin zuciyanka shine taskanka. A duk lokacin da ka gagara mallakan zuciyanka, ka gagara yin haƙuri, ka aikata abu, to abin da zai biyo bayan abin da ka aikata ɗin da ka ƙi yin haƙurin, nadama ne zai biyo baya. Shi yasa mutanen da ba su da nasara a rayuwa suke yawan taɓewa a rayuwa, su ne mutanen da suke saurin yanke hukunci da fishi, suke saurin yanke hukunci in abu ya faru. Ka ba abu a hankali kuma kai haƙuri. Inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighayri hisab. Ka daure zuciyanka, ka rike zuciyanka, ka roƙi Allah ya taimake ka, ka samu rabdi irin na ashabul kafi, wa rabatna ala qulubihim iz qamu fa qalu rabbuna rabbus samawati wal ardi lan nad'u min dunihi ilaha laqad qulna idhan shatata. Duk yanda za a karnuka da sauransu za su zo suna maka takalubi, suna haushi, to kai sumudi, kai haƙuri. Shi abin da ka yi haƙurin a kai, in dan Allah ka yi haƙuri, to Allah Ubangiji ya tanadar maka da sakamakon wannan haƙurin. Wallahi mai haƙuri Allah ya ba shi babban taska wanda zai ji daɗin zaman duniya, ya more ma zaman duniya, ya bar 'yan duniya suna ta fagauniya suna haushi, amma shi kuma ya riƙe zuciyarsa. Allah ya ba mu haƙuri.
kar mu rama mummuna da mummuna. Wanda ya maka sharri domin ya ga irin aktin ɗin da za ka ɗauka, to kai kuma ka masa sudfa na wani irin haƙurin da zai ji kunya, in mai kunyan ne shi, in kuma mara kunyan ne shi, ya je ya sake shirya abin da zai yi maka, ka sake yin haƙurin. A duk lokacin da ka yi haƙuri sau ɗaya sai ka gamu da nasara guda 10 a gaban haƙurin. Haƙuri ɗaya to za ka ga nasara guda 10, shi kuma rashin haƙuri ɗaya za ka ga nadama guda 10. Don haka ka haƙura ɗin babu kuma. Wanda za ka iya mayar da martanin ma kar ka mayar, a yi haƙuri. Wanda za ka iya ɗaukan fansan ma kar ka ɗauka, a yi haƙuri. Ba a taɓa ba ma wani mutum mai nasara a rayuwansa kyauta mafi girma kamar haƙuri ba. Wallahi shine kyauta mafi tsada da aka ba ma wanda zai yi nasara a rayuwansa. Haƙuri da bin abu a hankali da kyakkyawan niyya. Wa iza azamta tawakkala ala Allah. In ka tunkari al'amari ka dogara da Allah, sauran kuma ka bar ma Allah, Allah shi ya san yanda zai yi. Kar ka rama mummuna da mummuna. Haka halin manzon Allah yake, baya rama mummuna da mummuna. Ya'fu wa yasfah, yana afuwa yana rangwame. Walan yaqbidahu Allah hatta yuqima bihi al-millata al-awja bi an yaqulu la ilaha illa Allah wa yaftahu bihi a'yunan umyan wa azanan summan wa quluban gulfan. Allah ubangiji ya mayar da manzon Allah bai rama mummuna da mummuna. In an masa mummuna sai dai yayi kyakkyawa, kuma da haka manzon Allah yayi nasara. Wanda suka cutar da shi wata rana sai ga sunan suna tsaye suna jiran ko dai ce a kashe su ne, amma ransu yana faɗa musu cewa ba halinsa ba ne ya rama mummuna da mummuna. Shi kuwa sai ya musu irin nagartan sannan da suka san shi da shi, kuma suka san wato mahaifansa da danginsa da shi shine haƙuri. Annabi ya ce to duk abin da kuka min ɗin ku je, na yafe muku. Zan faɗa muku abin da ɗan uwana Yusuf ya faɗa ma ƴan uwansa, ya ce la tasriba alaikum al-yawm izhabu fa antum tulaqa. To roƙonmu shine Allahumma alhimna as-sabr ala al-bala'i wa alhimna as-sabr ala qada'i wa alhimna as-sabr ala ta'atik wa alhimna as-sabr ala tarki ma'asiyatik bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allah ya ba mu haƙuri akan hukuncin da yayi, ya ba mu haƙuri akan umarninsa mu yi masa biyayya, ya ba mu haƙuri akan barin aikata abin da ya hana, sannan ya ba mu haƙuri akan mu'amala da mutane, sannan ya ba mu haƙuri akan saba masa. Albarkan annabi Muhammad. Lokaci yayi ne? To wannan kenan. Walakin ya'fu wa yasfahu. Wannan kusan hadisin mun karanta shi a baya daga hadisin Abdullahi ibn Amr, wanda aka sifanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin at-Taura da makamantan waɗannan sifofi din. Haddasana Harun ibn Ishaq al-Hamdani, haddasana Abdah an Hisham bin Urwa an abihi an Aisha qalat ma daraba Rasulullahi biyadihi shay'an qattu illa an yujahida fi sabilillahi wala daraba khadiman wala imra'atan. Annabi Muhammad shugabanmu. Daga Harun ibn Ishaq al-Hamdani, daga Ishaq ibn Abda, daga Hisham ibn Urwa, daga babansa, daga Aisha. Sai da Aisha ta ce tunda annabi yake bai taba daga hannu ya doki wani ba. Mari a kwantsa ma mutum mari, annabi bai taba marin kowa ba, bai taba dukan kowa ba, bai taba zana kowa ba, sai dai a gurin yaƙi. Sai dai a gurin yaƙi, in ana yaƙi ya daga takwabinsa ya kai. Daga takwabinsa da yake yi a gurin yaƙi ma yana kare kansa ne, ba don ya kashe wani ba ne. Don duk ba a taɓa rawaito ga gurin da manzon Allah ya kashe wani ba, babu wannan ruwaya. Ya daga takwabi ya sara kan wani, babu wannan ruwaya. Kuma shine mafi cikan jarumta, wanda jaruman idan gwiwansu ya yi sanyi suna dawowa bayansa ne, amma shi ɗin bai taɓa kashe wani da hannunsa ba dai. Haka dai ruwayoyin ba su kawo mana haka ba. Daga takwabin da yake yin yana yi ne don ya kare kansa daga waɗanda suke kawo masa sara, saboda tsabar rahaman da Allah ya zuwa cikin manzan Allah. Fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu. Wannan shine ainihin tsagwarar rahman manzan Allah. Illa an yujahida fi sabilillah wala daraba khadiman, bai taba dukan mai masa hidima ba. Kai haka nace kai a mare shi ko a rankwashe shi ko a karshe shi, annabi bai taba yi ba. Walam ra'atan, ko ya doki mace. Don haka duk wanda yake dukan matansa azzalumi ne,
duk wanda zai daga hannu ya doki matansa ya mata bulala ko ya abin nan, wannan wani irin waƙaha ne, wannan wani irin koma baya ne wannan. Duka kuma me ya kai maganan duka? Allah da ya ce wadribuhunna, wasu ma malamai da yawa sun ce wadribuhunna ba ana nufin a bige su bane, suna an ce wadribuhunna ma'anarsa shine ku kaurace musu daga gidan in suka yi muku laifin da ya kai ga kun kaurace musu ga barin gun kwanciya, sun ci gaba da aikata laifin, aka ce to wadribuhunna ma'anarsa shine ku kaurace musu daga gidan. Wasu kuma da suka ce a'a wadribuhunnan suka ce dukan ne, suka ce a'a bai shige kaman idan misali ana magana ka ce wallahi sai na bige ki, irin rantsuwa hakan nan lagwul yamin, ko kuma ka yi fishi, to in ka faɗa to bai fi ka ɗauko ɗan tsintsiyan kwakwa irin yadda ake zane yaro inda ka abin nan ba. Amma wai sai kaga wai namiji wai ƙiƙi ƙaƙaƙa wai suna kokowa da wata, wannan ai wannan mutum ne kuwa abun mamaki. Annabi bai taɓa dukan mace ba, annabi bai taɓa dukan mace ba, kuma mutum mai kamilin hankali da addini ba zai kama ya kama dukan mace ba, ba zai kama wannan aiki ba. Za mu tsaya a nan insha Allah, sai wani sati kuma in Allah ya sa muna gari, abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya fi mana, Allah ya kara mana soyayya ga sayyidina rasulullahi, ya saka mu cikin cetonsa, Allah ya yarda da mu, da haskaka zuciyarmu da hasken imani da ma'arifa da yaƙini. Allah ubangiji ya sassauta mana musibin duniya da bakin cikin duniya. Yan uwanmu da suke fama da yaƙi a Palestine da Yemen da Lubnan, ya Allah ya ubangiji ka taimake su akan azzaluman Yahudawa, Allah ka taimake su akan azzaluman Yahudawa, albarkan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To ga sarkin kasidu ma yau da shi da mu rufe karatun, Allah ya saka masa da alkhairi, ya karfafe shi, ya kara masa lafiya da buwaya da daukaka, albarkan sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. فسبحانك اللهم ربنا وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره وامتداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.